Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin littafin namijin gaske wanda ni Shiraihu Usman Inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman kararrawa ta yadda za a rika sanar da ku a duk lokacin da muka dora sabon littafi. Makamantawa muna cikin littafi na biyu ne a inda Boka Abu Zulmu ya kamar da jarumi mahaisin ya koma tamkar dutse, wanda wannan tsoho da ke tare wannan tsoho da mahaisin ya ceto a hannun samudawan nan ya mai da shi zuwa mutum. Al'amarin sarki Humais kuwa washe gari da aka fito fada sai ya sa sarkin yaƙi Zabbagu ya shirya masa dakaru miliyan 1 waɗanda za su yi mai rakiya shi da Boka Kamsusul Lajani. Ko da waɗannan dakaru suka hallara a fada, sai sarki Humais ya fito daga cikin gidan sarauta cikin wata gagarumar shigar yaƙi. Dan sarki Humais ya hau kan wata farar doki wacce aka yi mata ado na gani na faɗa. A lokacin ne wani badakare ya busa wata ƙaho, take aka fara tafiya. Tawagar sarki Humais wadda ta kasance babbar tawaga wadda duk wani jarumi ko sadauki muddin ya yi alba da su sai ya ji hantarsa ta kaɗa. Bayan sun shafe kwanaki 10 suna tafiya ba tare da sun yada zango ba bisa jagorancin Boka Kamsusul Lajani, a kwana na 10 ne suka yada zango a cikin wani daji mai yawan sarƙaƙiya, kai da gani ka san ba a rasa mugun dabbobi ba a cikinsa. Bayan dakaru sun gama kafa tantuna sai hadimai suka fara shirin dafa abinci. Cikin tantin sarki Humais kuwa shine a zaune bisa wata kujera ta sarakai, sannan ga wasu dakaru majiya ƙarfi a gefen hagunsa da damansa. A gaban sarki Humais kayan lambu ne kala-kala cikin wata babbar faranti ta zinare. Kwatsam sai gani aka yi Boka Kamsusul Lajani ya bayyana a cikin tarakar. Ko da bayyane shi sai ya durƙusa a gaban sarki ya ce, ya kai sarkin sarakai, haƙiƙa na yi bincike a cikin halwar tsafi na bisa ga yanayin wannan daji da muka yada zango, kuma bincike na ya nuna min wata babban masifa da ke tunkaro mu. Ko da jin haka sai sarki Humais ya turbine fuska ya ce, shin menene tsafin naka ya nuna maka, sannan wata masifa ce take tunkaro mu? Boka Kamsusul Lajani ya yi gyaran murya ya ce, kai sani ya sarkin sarakai, wannan dajin yana da mugun haɗari, domin kuwa a cikin wannan dajin akwai wasu irin dabbobi waɗanda adadinsu ya fi 300,000. Su wayannan dabbobi sun kasance duk wata halitta da suka yi alba da ita take suke rufan masa su farke tumbinsa sannan su kwashe kayan cikinsa. Dabbobin sun daɗe suna rayuwa a wannan daji, sukan tara ayarin fatake ko rundunar mayaƙa waɗanda tsautsayi ya shigo da su cikin dajin. Ko da sarki Humais ya gama sauraron wannan zance daga bakin Boka Kamsusul Lajani sai ya bushe dariyar farin ciki. Al'amarin da ya baiwa Boka mamaki kenan. Cikin nuna alamun mamaki ya ce, ya shugabana, shin ina dalilin wannan dariyar taka? Sarki Humais ya yi shiru ga barin dariyar sannan ya ce, ka sani ya kai wannan boka cewa ba komai ya sanya ni wannan dariyar ba face ji da na cewa za mu fafata yaƙi da waɗannan dabbobi. Ka sani na ƙagu ainin da mu isa dajin Burkum don mu fafata da ɗan fashin da ka labarta mana su. A sabili da marmarin yaƙi da nake ji sai gashi yanzu yaƙi ta zo ta daddani har gida. Sarki Humais na gama faɗin haka ya miƙe tsaye ya fice daga cikin tantin. Fitarsa ke da wuya sai ya kira sarkin yaƙi Zabbagu ya umarce shi da ya haɗa masa runduna 500,000 zai fita farauta. Nan take Zabbagu ya zaɓo da kwakwaran dakarunsa har 500,000. Sannan sarki Humais ya zo gare su ya dube su ya ce da su, ya ku jarumai kuma gwaraza na birnin Tehran, ku sani cewa za mu fita farauta yanzu tare da ku. Wannan farauta ba ta komai bane face ta wasu muggan dabbobi masu yawan gaske. Lallai duk wanda ya yi wani jarumta na musamman a cikin wannan farauta sama da ni, to yana da babban kyauta daga wajena. Ko da jin haka sai dakarun suka yi shewa, sannan suka kwala ihu iya ƙarfinsu har sai da sautin muryoyinsu ya cika gaba ɗaya ilahirin dajin. Sannan ne suka fice daga sansaninsu, sarki Humais ne a gaba, sannan sarkin yaƙi Zabbagu a gefensa. Ko da suka yi tafiya na sa'o'i 2 sai suka iso wani ɓangare a cikin dajin. Shi wannan waje ya kasance bishiyoyinsa jibga-jibga ne, waɗannan bishiyoyi ganyayyakinsu ya rufe gaba ɗaya ilahirin jikinsu. Ko da sarki Humais suka ƙaraso wannan waje
sai sarki Humais ya ba da umarnin a dakata. Take kowa ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Sarki Humais ya sauko daga kan dokinsa ya tsugunna ya ɗebi ƙasan wannan waje sunsuna, sannan ya watsar ya haye kan dokin nasa. Ya ji ya ce wa dakarunsa, ku yi shiri domin kuwa waɗannan dabbobi a nan wajen suke da zama. Ai bai ma gama rufe bakinsa ba sai wani badakare ya kwala ihu. Ko ga dakaru suka jiyo don ganin wanda ya yi ihun, sai suka yi alba da wata mummunan halitta. Ita dai wannan halitta tana kama da damisa, amma kuma saɓanin damisa ita halittar baƙa ce kiran. Sannan ga wasu ƙaho guda biyu a tsakiyar kanta. Take wannan halittar ta sori badakaran ta sama da shi zuwa ɗaya daga cikin bishiyoyi masu duhuwa da suka yi wa dajin ƙawanya. Bayan daƙiƙu kaɗan sai gani aka yi badakaran da dabban nan ta janye shi sama ya faɗo ƙasa. Babu abin da ya kunzuma hankalin dakarun face ganin irin kisan da aka yi wa wannan badakare. Fafe tumbinsa aka yi, sannan aka kwashe kayan cikinsa. Take fa dakarun nan suka tsorata ainun da ganin irin wannan kisa, suka zazzara makamansu daga cikin kufe. Yayin da dakarun suka zazzara makamansu sai suka tsaya a cikin shiri, jira kawai suke su ga ta inda dabbobin za su ƙara ɓullo masu. Sai da aka shafe daƙiƙo 20 amma dabbobin nan ba su ƙara fitowa ba. Dakaru kuwa sai zazzara idanuwa suke tamkar saci babu. Ko daƙiƙo 25 suka shuɗe, sai fa sarki Humais ya ba da umarni da a sassare wa'annan bishiyoyi. Take fa wasu dakaru suka nufi gindin bishiyoyin, suka fara saransu cikin tsoro tamkar a ce ƙyat su ruga. Ko dakarun suka fara saran bishiyoyin, kwatsam sai aka ji ɗirgowar wasu abubuwa bisa ƙasa. Yayin da sarki Humais suka yi duba zuwa wajen da suka ji sautin ɗirgowar waɗannan abubuwa, sai hankulansu ya tsugunzuma ainin. Take ido ya raina fata. Wasu daga cikin dakarun kuwa marasa ƙarfin zuciya sai tsoro ya ɗarsu a zukatansu, a mamaye a gaban su sarki Humais. Waɗannan dabbobi ne maƙil waɗanda adadinsu ya kai 300,000. Ko jama'a, a nan za mu dasa aya cikin littafin Namijin Gaske wanda ni Shiraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Vikira TV. Kada a manta a kullum da koyaushe a yi mana subscribe domin kasancewa da tashar Vikira TV. Mun bar ku lafiya.